na rantse muku da Allah ki zauna da zaurawa ki je ki interview ki ga tashin hankalin da suke ciki. Ke auren da Allah ya baki zauna ki manage kin ga bakin aure ne baki son ki zauna. ƴaƴanmu musu hudu ba na gari mun ki rashin girmama surukai mun koya mata tun tana gida. Ni na ji labari an ce dama maman mijinki ba ta da daɗi, kai ma na ji labari an ce maman matanka nan ba ta da mutunci, baban ma haka yake dama wani haka ne. To kar ka saka musu su zo maka gida, kar ka kuskura ka saka musu. An masa wannan hudu bantu daga gida. Ran da mamanki ta zo yana zaune, ta zo me kika zo yi, kuma yana auren yatta. Ke kuma haka ne muna ganewa, ta rasa nayi abinci wannan ruwa wannan ba isa ba ta ba. In ta ce za ta je bikin gidansu ko wani abu ya faru a gidansu ya hana ta, amma idan na gidansu ne ko za ta je ta mutu ne da aiki sai ta je. Ba a girma masu rikai. Ke kuma tun daga gida kafin aure da ke dama an gaya miki namiji kanin ajali ko maman miji hawan jini ko uban miji ulcer. Haka ne ko haka ne an gaya miki, har addu'a ake wa iyaye maza su mutu. Wallahi yayi mu na yanzu ba kunya ba tsoron Allah. Mamanka tana na to zan da yi tunani, zan yi tunani. Sannan rashin son haihuwa shi ma matsala ne da yake kashe mana aure a yau. Rashin son haihuwa matsala ne shi ma yau. Yarinya za ta zai aure ta ya fara bata drugs tana sha. Ni na ba da shawara fa cikin abin da za a fara bincika, a cikin bincike a tambaye shi kana son haihuwa ko baka sa, domin yar mu haihuwa ne. A tambaye shi fa yar mu tana son haihuwa, mu muna neman Annabi sallallahu alaihi wasallam yi haihuwa ya alfahari da mu. Haka ne yar mu muna son ta haihu, kai kana son haihuwa ko baka so? A tambaye shi ga daga wallahi ya kamata a sa shi ya za neman aure. A sa saboda cases din zubar da ciki ya fi karfin mutane a gidan aure. Mutuwan aure saboda ciki ya fi karfin mutane. Muna ganewa, yarinya sai ta ciki, na san wanda ta zubar da ciki har 8. Ta yi na 9 ya ce ta sake zubarwa. Wani irin aure ne wannan? Ba ci ba sha ba sutura, ya ce sai ta zubar da ciki. Mahaifanta ya lalace, shi kuma an jima ya ɗebo wata ya kore ta, ya yi wa iyayenta hasara, kansa ya kama ta. Muna gane wannan? So wannan abun ina ƙara mana ilimi ne, ku sa shi ya zo neman ta a gaya masa ku ba san haihuwa ne. Yawwa yaranmu kuma mu gaya musu a daina musu allura. Nan da nan an aure ki baki san ke mai aihuwa bace ko mara aihuwa, an je an miki allura, an sa miki implano, an baki drugs kina ta sha. Na rantse muku da Allah ki zauna da zaurawa ki je ki interview ki ga tashin hankalin da suke ciki. Ke auren da Allah ya baki zauna ki manage kin ga bakin aure ne baki son ki zauna. ƴaƴanmu musu hudu ba na gari mun ki rashin girmama surukai mun koya mata tun tana gida. Ni na ji labari an ce dama maman mijinki ba ta da daɗi, kai ma na ji labari an ce maman matanka nan ba ta da mutunci, baban ma haka yake dama wani haka ne. To kar ka saka musu su zo maka gida, kar ka kuskura ka saka musu. An masa wannan hudu bantu daga gida. Ran da mamanki ta zo yana zaune, ta zo me kika zo yi, kuma yana auren yatta. Ke kuma haka ne muna ganewa, ta rasa nayi abinci wannan ruwa wannan ba isa ba ta ba. In ta ce za ta je bikin gidansu ko wani abu ya faru a gidansu ya hana ta, amma idan na gidansu ne ko za ta je ta mutu ne da aiki sai ta je. Ba a girma masu rikai. Ke kuma tun daga gida kafin aure da ke dama an gaya miki namiji kanin ajali ko maman miji hawan jini ko uban miji ulcer. Haka ne ko haka ne an gaya miki, har addu'a ake wa iyaye maza su mutu. Wallahi yayi mu na yanzu ba kunya ba tsoron Allah. Mamanka tana na to zan da yi tunani, zan yi tunani. Sannan rashin son haihuwa shi ma matsala ne da yake kashe mana aure a yau. Rashin son haihuwa matsala ne shi ma yau. Yarinya za ta zai aure ta ya fara bata drugs tana sha. Ni na ba da shawara fa cikin abin da za a fara bincika, a cikin bincike a tambaye shi kana son haihuwa ko baka sa, domin yar mu haihuwa ne.
a tambaye shi fa mu tana son haihuwa, mu muna neman annabi sallallahu alaihi wasallam yi haihuwa ya alfahari da mu, haka ne? mu muna son ta haihu, kai kana son haihuwa ko baka so? a tambaye shi ga daga wallahi ya kamata a sa shi ya za neman aure, a sa, saboda cases din zubar da ciki ya fi karfin mutane a gidan aure, mutuwan aure saboda ciki ya fi karfin mutane. Muna ganewa, yarinya sai ta ciki, na san wanda ta zubar da ciki har 8, ta yi na 9 ya ce ta sake zubarwa. Wani irin aure ne wannan? Ba ci ba sha ba sutura, ya ce sai ta zubar da ciki, mahaifanta ya lalace, shi kuma an jima ya ɗebo wata ya kore ta, ya yi wa iyayenta hasara, kansa ya kama ta. Muna gane wannan? So wannan abun ina ƙara mana ilimi ne, ku sa shi ya zo neman ta, a gaya masa ku ba san aihuwa ne. Yawwa, yaran mu kuma mu gaya musu a daina musu allura, nan da nan an aure ki baki san ke mai aihuwa bace ko mara aihuwa, an je an miki allura, an sa miki implano, an baki drugs kina ta sha. Na rantse muku da Allah, ki zauna da zaurawa, ki je ki interview, ki ga tashin hankalin da suke ciki. Ke auren da Allah ya baki zauna ki manage, kin ga bakin aure ne baki son ki zauna. ƴaƴan mu musu hudu ba na gari mun ki, rashin girmama surukai mun koya mata tun tana gida. Ni na ji labari an ce dama maman mijinki ba ta da daɗi, kai ma na ji labari an ce maman matanka nan ba ta da mutunci, baban ma haka yake, dama wani haka ne. To kar ka saka musu, su zo maka gida, kar ka kuskura ka saka musu. An masa wannan hudubar tun daga gida. Ran da mamanki ta zo yana zaune, ta zo me kika zo yi, kuma yana auren yatta, ke kuma haka ne? Muna ganewa, ta rasa nayi, abinci wannan, ruwa wannan ba isa ba ta ba. In ta ce za ta je bikin gidansu ko wani abu ya faru a gidansu ya hana ta, amma idan na gidansu ne ko za ta je ta mutu ne da aiki sai ta je. Ba a girma masu kai, ke kuma tun daga gida kafin aure da ke dama an gaya miki namiji kanin ajali ko maman miji hawan jini ko uban miji ulcer, haka ne ko? Haka ne, an gaya miki. Har addu'a ake wa iyayen maza su mutu. Wallahi yayin mu na yanzu ba kunya ba tsoron Allah. Mamanka tana na to zan da yi tunani, zan yi tunani. Sannan rashin son haihuwa shi ma matsala ne da yake kashe mana aure a yau. Rashin son haihuwa matsala ne shi ma yau. Yarinya za ta zai aure ta, ya fara bata drugs tana sha. Ni na ba da shawara fa, cikin abin da za a fara bincika, a cikin bincike a tambaye shi kana son haihuwa ko baka sa, domin yar mu mai haihuwa ne. A tambaye shi fa mu tana son haihuwa, mu muna neman annabi sallallahu alaihi wasallam yi haihuwa ya alfahari da mu, haka ne? mu muna son ta haihu, kai kana son haihuwa ko baka so? a tambaye shi ga daga wallahi ya kamata a sa shi ya za neman aure, a sa, saboda cases din zubar da ciki ya fi karfin mutane a gidan aure, mutuwan aure saboda ciki ya fi karfin mutane. Muna ganewa, yarinya sai ta ciki, na san wanda ta zubar da ciki har 8, ta yi na 9 ya ce ta sake zubarwa. Wani irin aure ne wannan? Ba ci ba sha ba sutura, ya ce sai ta zubar da ciki, mahaifanta ya lalace, shi kuma an jima ya ɗebo wata ya kore ta, ya yi wa iyayenta hasara, kansa ya kama ta. Muna gane wannan? So wannan abun ina ƙara mana ilimi ne, ku sa shi ya zo neman ta, a gaya masa ku ba san aihuwa ne. Yawwa, yaran mu kuma mu gaya musu a daina musu allura, nan da nan an aure ki baki san ke mai aihuwa bace ko mara aihuwa, an je an miki allura, an sa miki implano, an baki drugs kina ta sha.